Bisnayin wada Bakan tabiya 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 ta a yau dai na dukawa saboda Allah ya sa baki ya budawa kujiji zance na daga kai na tarawa zance na da dadi wanda ba a gucewa nan gaba za a yi fama don ko zaki ya girma ko siyasa in ta kai ma to Allah ya dafa ma ka ji zigi ya kai ma tebo kai ya kai ma sai Allah zai yi ma Allah zai yi ma daga jin dadin kalamai na da akwai tarbiyantarwa daga jin dadin kalamai na mahaifiya dai koyarwa kuma